ina kan baku labarin baiwar Allah nan. To daga nan sai za ku ji inda kawarta mai auren take matsa mata, kun san sai abun ne da wahala, ina son dan kawo wasu facts ne wanda mutane za su zama convince akan wannan bayani ne. Ku ji inda kawarta fara matsa mata har yace zai ringa bata 2500 don kar ta yi magana. Komai sai na fara rashin lafiya saboda irin abubuwan da nake ji lokacin ma tunani nake kashe kaina. Saboda ni na dora a kaina lokacin sansan sai nake tunanin da abin da ya sa ni zan iya yi. Amma daga baya da na gane ne na ga ba zan iya wannan ba. Hatta daga baya wannan wannan mai auren sai ta fara damu idan haka cewa ko ni na cuce ta na sa ta yi abin da ba halatta ba ne. Gaskiya sai na ke duk da dai ba ta san cewa ka abin da yake faruwa sai na nuna mata ta yi haƙuri kullum ba ta haƙuri nake. To sai na zo ina gaya mai na ce to ga abin da yake faruwa nan har taskin ma tana turo min. Yana wayan ke? Yana cikin wata waya ce daban waya ta gada. To shi ne sai nake faɗa masa na ce to ga shi nan abin da take yi sai ya ce kawai ɗin tararashin ta sannan ma ce in ce mata zai rinka saboda a lokacin ma ban taɓa fita ba. Sai a lokacin ne ya ce mai in je gidan ta in ce zai rinka ba ta kuɗi duk wata ta yi shuru. Saboda idan ta yi magana in dai aka ci wannan magana to asirinsa ne zai to ba abin da ba abin da zai iya yi. To shi ne sai na je ina nake gaya mata haka. Ka mata ka sai ta ce to shi kenan ta amince za ta ringa karɓar kuɗin. To duk wata haka nake so an kai ma ya bani kuɗin can kai mata. Nawa nawa yake bata? 2500. 2500 duk wata? Tana da yara da mijinta can? Tana da yaro ɗaya. Ita ma karama ce? To ƴan uwa kun ji yarinya ce karama yace zai dinga bata 2500. To abunda dai na lura yana makarantar secondary, a secondary school ne inda yara suke. Lokacin da yaran mu suke fara girma duk abun sha'awa ya fara bayyana a jikin su between age of 17, 18, 19 zuwa 20 suke fada a hannun wannan bawan Allah.